Are you ready? Yeah! 5, 6, bum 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 bum. 1, 2, 3, 4. Da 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 da. Up da up da. Da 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 da. 1 and 2 da. 1 and 2 da. 1 and 2 da. Da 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 da. 1, 2, 3, and 4. And 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, and 4. And 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, and 4. And da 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 da. Walk, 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 walk. Down, up, then. Da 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 da. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Da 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 da. Down. Wow. Bum ba da bum ba da ba ba. Up. Bum ba da bum ba da ba ba. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. All right, I'll see you guys tomorrow.